Malam ni ban malam ba ina cikin ɗaki ne. Ko baki lura ba waye zubar da wannan abincin yanzu da kika lura. Wai Hauwa har kin manci irin wahalhalun da muka sha a baya yanzu dai yar wadata ta samu a wasu ne za a bari mun abinci haka. Ci abinci a ƙasa ya kusa rabin kwano. Malam ni ba sa. Ina magana ci abinci haka za ki rika mun wannan aiki. Malam kai haka ba zai kara. Shi kenan kullum ni ba da wani sai a ce mun yi hakuri ai mun bana a gidan nan. Ni ba zan yi wani abin kirki ba sai a ce mun yi hakuri. Ba zan hakura ba, rufe ni da duka. Malam kai hakuri. To ba zan hakura ba, rufe ni da duka. Na ce ba zan hakura ba, rufe ni da duka. Ko ba za ki buge ni ba? Ko ba ka ci na? Allah! Hadi!